wannan yanayi da muke ciki ya rabi ya ubangiji alfarma annabi da alqur'ani Allah ka kire mu daga cikin wannan yanayi ana halin haula'i fa kasan nan wallahi sai ga bawa ya waye gari ba da ko sisi wani ma sai kwana uku kwana hudu wani ma ya sace ba da ko sisi ni ma nan ka ganna wallahi ko turo ban da shi Allah ne kawo da ran mai karo da shi ban ta jikin shi a san mu annabi da alqur'ani wannan da mu kama saboda Allah da annabi wannan ƙasa tamu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Na! Salamu alaikum mutumina. Kai! Abokina, wallahi da sake. Na ji kana sumbatu kai lafiya? Ba dole ka ji ni na sumbatu ba? Da shugabannin namu, da 'yan kasuwan, da mu kanmu talakawan ba mu bar kanmu ba. Sai mu ce shugabanninmu ba su da adalci, 'yan kasuwanmu ba su da tausayin talaka, mu ma kanmu yanzu talakan ba mu bar kanmu ba. Domin kuwa ni yanzu a ce ni ina da naira 20 a jikina, kai kana da naira 10. Zan yi neman duk inda za na raba ka da wannan 10 na ƙara akan 20 na domin na zama 30. To ta yaya kake ganin Allah ba zai haɗa da shugabannin da za su dinga ci ubanmu ba? Gaskiya ne, kai ma ka sani ai. Ka san Allah, rabuwa da matata ta ɗaura tukunya akan wuta. Sati 2 kenan. To alamu sun nuna ai. Amma dan na zo na ganka kana cin wani abu. A shi ne kuma ya ishe ni na jefa. Ka jefa? Da Allah ba wani aka da wani abu. Banda ko sisi. Banda ko sisi. Baka da ko na ci gyaɗa? Kai, ba ka ji wani abu. Ni fa wali ne na Allah fa. Kwanan da zai yi wannan kwanar. Wannan da kake gani. To. Na taho na ga wata katuwar gana mazgo. A ciki take dam. Da ba san me a ciki ba. Amma an yi rubutu da boko da arabi da kuma hausa. Wai an rubuta sadaqatul jariya. Amma ni ba san waye aje ba. Ba ruwa na ba. Saboda baka san wanda ya yi ba. Ina ta zo baka ɗauka ba. Ai bari na faɗa ma wannan jakar in ce da alungun nan ka ga. Nan take. Jakata ne. Ni ne za a kawo min na ce ya ije a gurin don zo na ɗauka. Duka sauri. To ina zuwa. Shugaban ɓarayi. Ni ina maɗan ban da ko sisi in kirin wannan ai wallahi kuɗi ko na aljanni wallahi tallahi yanda ƙarfi na ƙari. Wallahi da sake. To, wallahi. Ba inda ban duba ba. Wallahi ban gani ba. To ka gane? Ina zuna nan gun kafin ka zo. Na ga wani yaron ɗan data. Namiji ya data ne. Dan girma zo ya fara zuwa masa saurayi ne. Na ga haka. To ina kyauta da kan shi ne ya ci da shi. Kai. Me yasa baka tare shi bayan na ce maka ni za a kawo wa? Ai kafin ka zo ya zo huce. Na sani. Ko ba tana gani ne. Dan baba, wallahi kai makaryaci ne. Makaryaci kuma? Wallahi. Sai ɓarawo ne kai. Kai makaryaci ne. Ban na ɓarawo ne. Ga muni ga ƙarya.